Assalamu alaikum ‘yan uwana masu albarka ga kaɗan daga cikin shirin nan namu mai suna Labarina. Ku taya ni kalla. Umma, kina so ki ce an yi baikon Sumayya ne da wani bayan Lukman ba? Kina kokwanton hakan ne? To ki jira baban ke dawo sai ki ji daga gare shi. Umma, kina nufin ki ce yayi Lukman ya rasa Sumayya gaba ɗaya kenan? Ka ɗauka cewa wannan wata jarrabawa ce ta same ka, amma mafi alkhairi. Wannan ba wani abu bane, kawai na ɗauke shi ƙaddara daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma na yi imanin wannan ƙaddara za ta iya zama mummunan ciwo da zai iya kawo ƙarshe na sani wanda dan an yi Sumayya baiko da wani? Wai kai wani irin yaro ne mai ɗaukar soyayya sai ka ce wata ibada? Hajiya, ai ba ni ne na ɗora wa kaina ba. Haji, Rukayya, Na'am. yanzu haka zan rayu da Aliyu da irin wannan halin nashi. Anya zan iya kuwa? Halin Aliyu ba nasa bane Sumayya. Masu irin wannan ciwo ana yi musu uzuri a koda yaushe. Ni na tabbatar idan har Aliyu ya samu lafiya ba zai ci gaba da miki irin wannan halayyar ba. Rukayya, wallahi yanzu abin ya fara bani tsoro. Insha Allah wannan matsala ce ta wucin gadi Sumayya. In Allah ya yarda Aliyu zai da miki a yanda baki zata ba, zai fi kowa yi miki saukin kai. Allah mai yin yanda ya so da bawansa. Allah ka ga halin da na tsinci kaina. Allah kai min zaɓi mafi alkhairi. Ci gaba da rayuwa ko kuma mutuwa. Sumayya, wannan wace irin addu'a ce kike yi? Allah gafara da Allah, wannan fada na ne, ni da iyalina bana bukatar kowa ya samu hannu a cikin nan, kai kuma kwarto ne ko kashe ka ne a cikin gidan nan, lada na san zan samu. ni kake kira da kwarto? Yadin banza ba kwarton bane, me kaga gidan? Ni kake kira da kwarto? Waye kai? Ni Kaga Lukman, dan Allah kai hakuri. Idan Allah gafara da Allah, Inna lillahi wa ƙara samun baki a cikin wannan magana na dai gaya miki. da kun banni kun gani ba shi da hankali wannan, wallahi tallahi ba shi da hankali. To ni gani na shigo tsakiyar ku. Idan ni za ku daka ku daka. Duk wanda baya ganin girma na da ke ni ba zan fita ba. Umma ki fita daga tsakiyar nan. Ki fita daga tsakiyar nan Umma. Ba zan fita ba.